gumina nake ci. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin gumina nake ci, fitowa ta 13 daga nan tashar Bakanuwa rediyo tare da ni Kabir Abubakar Shishi. Shirin gumina nake ci shiri ne da yake duba akan sana'o'in Hausawa na gargajiya domin yin nazari da bincike akan yadda waɗannan sana'o'i suke da kuma tasirinsu wajen bunƙasa tattalin arziki da irin hikimomi da suke cikin waɗannan sana'o'i namu. A yau kuma ci kwalla muna tare da wata sana'a, wato sana'ar ita ce sana'ar alawa. Tana ɗaya daga cikin daɗaɗɗun sana'o'in Hausawa na gargajiya da suke tunƙaho da su kuma suke alfahari da su domin samun wato taro da sisi domin rufawa kai asiri tun lokacin da Bahaushe yakan sarrafa ɗinya ko kuma ɗorawa domin samar da wannan alewa, wato alewar ɗinya kenan ko kuma alewar ɗorawa, har bayan zuwan Turawa inda Hausawa suka sami sukari suka zamanantar da wannan sana'a ta alewa. Duk da haka bayan zuwan Turawan Hausawa ba su watsar da wacce tsohuwar hanya ta sarrafa ɗorawa ko ɗinya ba domin samar da alewa. Har yanzu ana sarrafawa kuma ana samar da ita. Don bayan samuwar sukari sai Hausawa suka koma suna haɗa wato wannan sana'a tasu kashi biyu, da wacce tsohuwar hanya ta sarrafa ɗinya ko ɗorawa a samar da alewar ɗinya ko alawar ɗorawa, sai kuma ake yin amfani da sukari domin wato samar da wannan alewa. Ita ma wannan alewa da ake samarwa da sukari ta kasu kashi-kashi, akwai wadda ake yin ta farasal, akwai kuma wadda ake saka mata tiri domin ta samar da launi. Akan sami ja ko kuma rawaya ko koriya ko shuɗiya da dai sauransu. Ana amfani da ma'aikaci iri-iri domin samar da wannan alewa da kuma dabaru iri-iri da ake amfani da su. Domin jin ya wannan sana'a ta alewa take, gari tattaunawar mu da Malam Ahmadu mai shayi sabon garin Zara domin jin yadda wannan sana'a ta sarrafa alewa take. Da farko dai idan an sa lemon tsami an san samu itace a haɗa wuta ne farko na biyu ko? Yawwa daga shi kuma sai ɓangaren mu zo mu duba ta mu ga yanayin kyanta ta yi kyau ko ba ta ba. Idan ta yi muna iya fahimta to ta yi kyau, in ba ta yi ma za mu iya fahimta to nan idan ta yi kyau ta gama soyuwa za a sauke kamar yadda ka gani din nan yanzu an sauke ta akan wancan siminti kuma ka kalli da idan ka ina ta tara ta go wato idan na dan tara ta lokacin daga ta kuma muka fuskanci ta yi ta daga sai a ɗauko ta sai kuma a rarraba ta a sama ja. To yanzu sunan kayan aikin misali wannan karfan ga wata kugiya nan sunan ta kenan, wato kugiya kenan na faɗa. To shi wani itacen fato wannan shine jigon jan alewa. Ne su jigon jan alewa. To shi wannan itacen akwai wasu karin kayan aiki ne da kuke da su banda wayannan guda biyu? Karin kayan aiki shine kuma kamar almakashi da muke yanka ga kiran kana gani ana yi. Ka fahimta? Yawwa, amma kafin a fara yanka ta mukan dan murza ta akan shimfiɗa. Da wani gari ta da cikin maganin kamawa shi ne. To shi garin me to? Wancan garin rogo ne. Yawwa, amma muna iya sa fulawa, muna iya sa rogo, amma dan murzawa ka ta kama. Idan an yanka ta kar ta haɗe. Ka fahimta? Ba komai yake ƙara mata ba sai dai dan ka ta haɗe ne kawai. Yawwa, shine abin da yasa muke dan murzawa da ita. To shi wancan dakalin da ake shimfiɗe alawa yana da wani suna ne? Shi abin da muke kira sa dama dutsen sauke alewa ko kuma simintin sauke alewa shi ne kawai sunan yawa. Banda sauke alewa ba wani abu da muke yi a kansa, ba ma bari wani ya zo ya hau ko ya rasu mana wata babu, shi ne dai kawai simintin sauke alewa. To dangane da kasuwa kwana ake sayar da ita ko kasuwa ake kawo can? A kasuwanni muna zuwa kasuwannin ƙauye tunda in Allah ya so kamar gobe ma insha Allah ina ganin ina kamar yanzu ina kalli wani lungu can na Kano yawa kusa da Zaria. Madu wanda yake so ya zo gida za a iya bashi sari? Za a iya bashi sari mako, amma kan dan samu masu zuwa. To ko akwai wani kirari da ake wannan sana'a ne
kamar yadda sauran sana'o'i suke da kirari kamar noma kan ci na duke tsohon ciniki ko wannan sana'a ta ku ta alawa tana da wani kirari ne da ake mata? To mu gaskiya ba su da wani kirari. Illa dai kawai dai alewa ta gargajiya. Shi ne kirarin inda ba irin kirarin alewacin mai koshi min wace sai rogo ba wani. Menene? Alewacin mai koshi min wace sai rogo kaga ba za ka ci wannan ka zauna ba. Ko ba ka bane? Yawwa gaskiya ne. To kuna inda to menene bambancin ta da alawa din ya kenan? Bambancin su ita alawa din ya ta dinyar ce. Ita kuma alewar sukari ta sukarin ce. Ita alewar din ya ba a sa mata lemo. Alewar sukari kuma sa mata lemo ake. Ka fahimta ne? Yawwa to shine. Misal ka dai ka manta kana tare da shirin gumi na nake ci daga nan tashar Bakanwa Radio inda yau muke tattaunawa tare da Malam Ahmadu mai shayi sabon garin Zara kan abin da ya shafi sana'ar alewa. Kuma murfa wannan shiri ita ce domin ƙara zakulo da sana'o'in Hausawa na gargajiya domin nuna su a idan duniya da ƙara fito da basira da ke cikin waɗannan sana'o'i na Hausawa. Amma kafin mu ɗora mu ɗan shakata da wannan. Barkanmu da dawowa. To ku tana da wani nau'ika ne ta wannan alawa ire-irenta? Akwai nau'i mana wanda yake za mu iya canza mata kala. To. Yauwa, a goma ce wannan. To, nau'in a wajen kala ne ki nake bambata. Akwai wani kemikal da ake amfani da shi ɓangaren lemon kwalaba. To. To. Muna ɗan iya sawa sai ta canza launi. To. To, ma iya yin ta mai zane. Yauwa, ya roba sana ka gan shi. Yauwa. Kuma akalla ma dai ga hitam. To wancan kala kenan. Yawwa. Kaga kowanne abinci su yi ake da shi. Yawwa. Shi ba wani abu ma ba shi da wata matsala. Yawwa shine. To ku kuna da abokan wasa kamar yadda sauran wasu sana'o'i suke da abokan wasa? Mu ko muke da abokan wasa. Don yanzu mai rake ma zai iya zuwa mai wasa da shi. Mai shayi zai iya zuwa mai wasa da shi. To kamar mai rake da mai shayi su ne abokan wasan ku kenan. To ko da irin salon wasa kuke yi a junan ku da su? Ko da irin siga salo irin kalmomin da kuke faɗe na wasa a tsakanin? Kawai muna dan dai zolaya ne wannan zolai wannan kama shi ne mai gidansa ko shi ne mai gidana. To ka gane ko? Yawwa shine. Yawwa ka gani? Yawwa. Shi mai shayi zaka iya ce masa menene? Zaka iya ɗaukar guda ɗaya ka ce in goje ka ƙara jari. Shi ko me zai baka? To. Kaga ba zai baka biredi guda ba. Ka je ka ƙara jari. To. Ka gani? Yawwa shine mu muke da siga mu muke da basu a dama basu jari. Yawwa shine kawai. Yawwa. Kuma da Allah muna godiya. Kaga da yanda muke zuga mu. Yawwa. Ku ba wani abu da illa irin kawai ka ta kama ita. Kaga yanzu ai duka ta kasa kaga. To duka saboda kurewar lokaci a nan za mu sanya aya cikin wannan shiri namu na gumina nake ci. Fitowa ta 13 tare da ni Kabir Abubakar Shishe a madadin hukumar zartawa ta Bakanwa Radio. Gargashin jagorancin mai unguwar Mandawari Alhaji Ibrahim Muhammad Mandawari sai ni da na shirya na kuma gabatar Kabir Abubakar Shishe nake mana fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.